koda za a canza mai to gaba ɗaya arsa wanda zai bayar na ce kai kadai ne ko zaka iya bada taimakon kodar nan. Wata arasi. Ni na san kai kadai ne ko zaka iya wannan taimakon ka bada kodar ka. Yanzu ka jami'ai suna wa jama'a nan ana jiran ka wallahi ka zo a tafi aje a cire. Ni? Kana hauka ni? A'a wai da yake naga taimako zaka yi ne. To! Ka taimaka. Ni dai ba mahaukaci bane. Ai na sani ka taimaka. To! Haba kai ko ce tan rai fa zaka yi. Ai ku duk mutumin da yake jira sai an cire koda ta an dasa masa sannan zai rayu. To gara ma a fara hakan kabarin sa. Ai ko yanzu babu maka domin an gama ciki kowane takardu jami'ai sun sa hannu suna wa jama'a suna jiran ka dole sai an ji an kwantar da kai an cire kodar ka. An sa wannan bawan Allah. Babu wanda ya isa ya fasa ni a cire koda. Moda ko zaka taimaka ka ba mu taka kodar domin a sa wancan mara lafiyan a ceto rayuwarsa. Wai da ka dan taimaka. Karkare na mun wayo. Wallahi da gaske, ko dai kai ma ba za ka bayar ba ne? Tabbas. Sarki dama ina neman ka. A gaskiya da gangan nake dama da kai. Me yasa ba za ka ba mu taka kodar ba? Larura ce. To, Presdo, mutane fa sun ce kai kadai za ka iya bada wannan kodar. Duk duniya babu wani wanda ya isa ya taka ni. Ai dama ba taka ka za a yi ba. Su ne suka ce kai kadai za ka iya bada taimakon wannan kodar. Baki ɗayansu tarin munafukai ne maciya amana. Wai sai na so ka ce ba za ka bada kodar taka ba? Kamar ni Farazdo? Kwarai kuwa. Wallahi duk duniya babu inda aka isa a yi min wannan abin. Aikata an tara zikarti majiya karfi wanda za su kama ka karfi da yaji su danna ka a mota su tafi da kai aje a cire. Yawan mun mulakancin da har in koma ga Allah ba zan taɓa manta shi ba. Ai ba wani wahala. Yawwa Prince, ko za ka ba mu taka? Saboda me? Saboda za ka samu lada fa. Gafara da Allah. Wai ina hajiya da so. Munafiki algungumi butulu. A'a, to munafincin me nayi kuma? Daga na ce yau sai na tona asirin kowa, to sai na faɗa. Dan iska. A'a, to ya kike zagi na? Ubanka. Dan uwarka. Kan ki sake zagi na fa. Ubanka. Inda ki isa ki ƙara zagi na. Uban babanka. Kin ci sa a yau Alhamis ba na faɗa ranar Alhamis. Kai ka ji dan yarinya. Ƴan yara dai. A cire min mutum kunne wai. Ki bai masifa da bala'i nake ji. To ai ko wallahi bari ka jin gaya maka na rantse da Allah sai dai a sake yakin Sadaf da. Ai kuwa za a yi. Ayi din. Baki san halina bane. Yo me a cikin ido ban da ruwa. To shikenan. Kuma mu zuba da ni da kai wallahi mu gani. Oho dai. In an girma a san an girma mana. A'a. Na rantse da Allah sai na kunna gobarar da duk ƴan kwana-kwanan garin nan ba su isa kai wallahi sai dai in kona mu. Kai. Wannan fa tafi ni masifa da bala'i.